yaron nan matsiyaci kuma ka san matsiyaci ko ya haura kumi kafafuwansa sai sun ja kasa alaji. Yana ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'u rashin girman kai da kuma mutunta dan adam. Hakika idan aka samu mace irin ki wanda ba ta la'akari da dukiyar mahaifinta da kuma matsayinta har ta iya furta kalmar soyayya ga talaka irina, Nafisa zai wahala a samu mace irin ki. Babu yadda ban yi ba alaji, amma sai da ya sake ta. Daman ka zo ne ka sake ta? Kawo. Wannan saki bi iznillahi ta'ala ba zai zama shine karshen farin cikin ki a duniya ba. Ya Allah. Ba zan iya rabuwa da kai ba. Duk inda zan je ba zan manta da kai. Da ba ka zo ne ka ɓata mana taro? Me ta maka? Me haka din kenan? Ba ruwanki. Ba ruwanki. Da matata nake magana ki bani da ita. Kai jahilin ina ne? Mahaukacin ina ne kai? Daga wannan dajin aka hakuka. Fita! Duk taron nan ba sa bukatan ganin ka. Idan kai ka ci kamar kunyan gaske ne, tsora wandon mu.